Zuwa ta yi ta same ni ta ce tashi mu je yawo mana gona. Ka san yanzu damuna ne, gari da ɗan daɗi musamman yanzu da yamma iska mai daɗi tana kaɗawa mu je yawo gona mu ga abubuwan da suka tsiro a gonar ku. Na ce to, na san me take buƙata. Muka shirya kuwa ba mu tsaya ko ina ba sai bayan gari muka ci gaba da zagaye a cikin gona. Muka gaji muka samu guri muka zauna sai ta fara shuri na da ƙafanta. Na ce in na shure ki ke karyewa zaki kin zauna nan kina. Ta ce ka karya nan mana. Na ce to shi ke nan. Ai kuwa kafin ka ce mene ne na daka mata wawa. Nan fa a hankali na fara biyar da ita. Ina ɗora ta a kan salon saitin da nake so ta tafi. Ba a daɗe ba ita kuma ta fara mai da martani. Ta ci gaba da mayar da martani. Ta ba da haɗin kai 100%. Ban yi aune ba kawai sai na ji ta tana cewa macijiyar taka ta shige ina ne? Ban ji ta ba. Na ce ke kin ci maganin maciji ne idan macijin nan nawa ya sare ki fa? Sai an rasa mai baki magani. Ta ce ya sare ta mana. Ai ko na fito da macijin tana gani na ta sharɓa kan. Ta ce wannan wane irin fasa kai ne haka? Na ce kan taɓarya kenan. Ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce to shi kenan a sara mata shi. Ai kuwa ban yi wata ba. Na daidaita kuwa. Nan na fara buga mata sara. Ji kake burum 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 burum. Kafin ka ankara yarinya kuwa tuni dafi ya shige ta. Na balbale ta da dafi. Ta ji sara iya sara. Ni kai na da macijin yake nawa ya kakkafa mata sara. Na jiga ta balle ita.